Kudana subscribe. Kana kudana kararrawa. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin sauki. Tofa tarkashi zargin da ake yi wa Mustapha Foto mai gidan Safara'u kan cewa zai bata Safiya Yusuf wadda aka fi sani da Safara'u kwana 90 ya tabbata biyo bayan wata wallafar bidiyo da ya a shafin sa na TikTok. Idan kuka kasance da mu za mu samu ku cikakkiyar wannan bidiyon a ƙarshen labarin amma kafin mu je ga kallon bidiyon tamu idan wannan shine ruwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu cikin sauki a kodo shi da zaran mun dora idan kuma da mun ka dadi da danna mana alamar subscribe muna buƙatar ku yi like kana ku ajiye comment na ra'ayoyin ku domin cin gyara ko korafi. Idan ba ku manta ba ƴan kwanakin bayan nan da suka gabata mai gidan Safara'u Mustapha Foto yayi wata wallafa a shafin sa na TikTok inda yake gargada su kan cewa su fita a sabboginta ta bar sana'arsu ta bar sana'ar wa ƴan wala ga dai bidiyon nan kamar haka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni kowa ya sani ba ma sai na faɗi sunana ba. Ina ne ai? Zan yi magana ne akan ƴan kaniwo da industry gaba ɗaya abin da ke faruwa akan Safara'u. An fito an yi magana wasu sun fito sun magana sun ce a neme ta a tattauna a ji matsalolinta a ji me ke damuwanta a ji me yake faruwa ba wanda ya neme ta. An yi magana sun fito sun yi magana ba wanda ya ca. Ta ce ta bar sana'ar wa ƴan wahala an yi ca. An ce a zauna a yi magana da ita ba wanda ya yi. To don haka me suke bukata da ita? Me suke so da ita? To sun nuna ba sa son sulhu da ita, ba sa son aiki da ita, ba sa wannan. To ta canza gida, ta canza kala. Ta bar sana'ar wa ƴan wahala. Mustapha Foto bai jima da sakin wannan bidiyon a shafin nasa na TikTok ba inda ya yi ya ƙara sakin wata bidiyo inda yake rungumar Safa wadda aka fi sani da Safiya Yusuf wato Safara'u kwana 90 wanda hakan ya zama majiyayya a kafafen sada zumunta. Duka a nan muke zuwa muku ƙarshen labarin namu idan wannan shine ruwanka na farko cikin wannan tasha ta mai albarka muna buƙatar ku danna mana alamar subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu cikin sauki a kodo yaushe da zaran mun dora idan kuma da mun ka dadi da danna mana alamar subscribe muna buƙatar ku yi like kana ku ajiye comment na ra'ayoyin ku domin cin gyara ko korafi mun gode da sauraron mu da kuka yi sai anjima.